Kwan kwan kwan, salamu alaikum. Yahaya dan Bello. Salamu alaikum, kuma da mun tere kinnan. Yahaya dan Bello. Yahaya ta kai magana kaɗan gyara zaman nan. Garkuwar matasa Yahaya, sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. Garkuwar matasa Yahaya, sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. Garkuwar matasa Yahaya, a dole dan Bello bar su si ta yi ma hasada ta yi mataki. Garkuwar matasa Yahaya, sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. So muke su gane su fahimci me muke cewa yanzu sai matashi a ƙasa. Yahaya Bello. Tunda manya sun nasu a kyale matasa ma da su zo su karba su tisa. Yahaya Bello. Yahaya Adoza Bello shi muke da nufi dan ya dan matso ne su kusa. Yahaya Bello. Kafa gangaren kabu gwani in ya hau Yahaya ba abin da mu za mu rasa. Yahaya Bello. Rigimar abinci da mai kayi sulhu ka karɓi wakil